Su ne motocin da suka faffasa na 'yan kwankwasiya da muke kan hanyar zuwa kwana Dangora a nan daidai wajen gidan Abdulmuminu Jibrin Kofa. Ya sa jama'a, ya sa 'yan daba, ya tare 'yan daba su tare mana hanya, shine suke mana wannan duka asarar. Sun kokona mana motoci ga su nan da yawa, sun faffasa su duka ga su nan. Kuma shi ya ɗauki nauyinsu, suka yi mana wannan ta'annaci da kun gansu je jama'a. Suna daga cikin motocin da suka kona mana, suka babbasa mana duk akan hanyar mu ta zuwa kwana Dangora.